Period ina ya zo wannan watan, amma kam yanzu kafin in sake ganin shi na san sai yayi wata 4 kila ma har wata 6 bai dawo ba. Ni kuma abin da yake bani mamaki shine ƙawata nake gani da gemu. Wani lokaci muryarta sai ya dinga yi kamar muryar maza. Ba abin da bata yi ba na sa ma gemun nan, amma duk yanda ta yi sai ya dawo. Na yi da ita ta je asibiti, amma ba ta so ta je asibiti. Ban san me yasa ba. Ni kuma wallahi ƙiba nake fama da shi. Duk abin da ake na duniyar nan namu ƙiban nan, amma ƙiban nan ya ƙi sauka. Anya ƙiban nan na lafiya ne kuwa? To, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda mata masu fama da polycystic ovary syndrome suke haɗuwa da. Menene polycystic ovary syndrome ko kuma PCOS? Kun taɓa jin an ce polycystic ovary syndrome? To polycystic ovary kamar yadda sunan ya faɗa, poly yana nufin abubuwa da yawa, cystic yana nufin cyst a ina a ovary, shine polycystic ovary. To wa'annan cyst ɗin me ake nufi da cyst? Cyst jaka-jaka ce za mu kira ta, kamar jaka-jaka na ruwa. To wani ƙullutu-ƙullutu mai cike da ruwa duk gashi nan akan ovary. To menene ita kuma ovary ɗin? Ovary fa ita ce wata gaba gata nan a cikin uterus wadda ita take fitar da ƙwai. Wannan ƙwan kuma shi ake amfani da shi idan sperm ya zo domin su haɗu su zama baby. To da sperm da ƙwai su suke haɗuwa su bada baby. To ovary ita take fitar da wannan ƙwan. Ko kuma idan sperm bai shiga jiki ba, idan ta fitar da wannan ƙwan sai ƙwan nan ya je ya yi degenerating, wato ya narke ya sauka a matsayin al'ada. To mu sani fa idan ovary ta samu matsala babu batun ƙwai, ƙwai ba zai fito ba. Idan kuma ovary ba ta cikin ƙoshin lafiya, ƙwai ba zai fito ba. To shi yasa ovary tana da matuƙar muhimmanci a jikin ƴa mace, tana da matuƙar muhimmanci a cikin gaɓoɓi na cikin wato mahaifa, na cikin jikin mahaifan mace. To me yasa na zaɓi wannan topic ɗin? Matsalar fa polycystic ovary syndrome ita ce idan mace fa tana fama da shi, samun haihuwa zai mata matuƙar wahala. Polycystic ovary syndrome zai iya jawo hawan jini, zai iya jawo ciwon siga, zai iya jawo ciwon zuciya, kai in ma ba a yi hankali ba zai iya jawo endometrial cancer. Shi yasa na zaɓe shi ya zama topic na biyu da ya kamata mu tattauna, saboda duk matan da suka ji wa'annan alamomin su je su ƙunzuma su ga likita domin a duba su a musu abin da ya dace. Duk matsalar da ta taɓa ovary za ta iya jawo mace matsalar haihuwa, matsalar samun haihuwa, ko kuma matsaloli na al'ada na yau da kullum. To shi yasa yana da matuƙar muhimmanci duk cutar da take damun ovary mu duba ta mu gane menene ita. To an ce polycystic ovary, ga cyst nan akan ovary, daga ina suke, me kai su akan ovary, kuma an san cewa ovary babu komai a kanta, ita kadai take. To matsaloli ne waɗanda suka hada da abin da muke kira wasu hormones da suke saukowa daga sama, wato akwai abin da muke kira luteinizing hormone da follicle stimulating hormone. Luteinizing hormone shine yake saukowa ya dinga tunzura ovary ta fitar da abubuwan, wasu ƙwayoyi da ake bukata. In ta fitar da su, daga cikin wanda ta fitar za a samu ƙwaya ɗaya tak zai fita ya je a matsayin ƙwai. Idan an haɗu da sperm sai su haɗu a samu baby. Idan kuma wannan watan babu sperm, to wannan ƙwan zai narke sai mace ta ga al'adanta. Haka ne normal abu. To amma waɗannan hormones ɗin sai aka zo aka samu cewa ana sakin su da yawa more than yadda ya kamata. To kuma gashi nan sun zo suna tunzura ovary ta dinga fitar da waɗannan ƙananan ƙwayaƙwan waɗanda guda ɗaya cikin su za a samu ya fita. To ana ta yin su, ana ta fitar da su, ana ta fitar da su, amma fa ko ɗayan su ba a samu ya fita, ya je ya zama ya haɗu da ƙwai, ya haɗu da sperm, ko kuma ya narke ya zama jinin al'ada. Ga su nan kuma sai taruwa suke a jikin ovary. To a hankali a cikin ovary, to a hankali za su dinga fita har su koma akan jikin ovary su mammakale. To nan ne za a samu su zama cyst, wato su cika kansu da ruwa su zazzauna akan ovary. To mun samu kenan polycystic. To me yake jawo shi? Karatu daban-daban, researches daban-daban sun nuna cewa shekara 30 fa bamu san menene polycystic ovary ba. Babu wani abu mai kama da wannan. Yanzu ne ake samun shi a wannan duniyar. Shine mafi yawan masu karatu suke cewa ai matsalar polycystic ovary abu ne da matan zamanin nan suke consuming, abubuwan da muke amfani da su ne yau da kullum, irin su wallpaper, irin su room freshness, irin su wannan gornonin ma na ruwa, wa'annan lemukan da muke sha na kwali da gora da na gwangwanaye, duk suna haɗawa fa su kawo matsalar polycystic ovary. Abu na biyu da aka yi magana akai shine aka ce genetic factor, wato yana yawo cikin zuri'a.
idan a zuri'arku a danginku akwai wanda suke da wannan matsalar, to ana ganin cewa ke ma kina da yiwuwar ki samu da wannan matsalar. To menene ake gani a yi tunanin cewa polycystic ovary ne? Na farko dai akwai wani abu da muke kira Rotterdam criteria. Wannan criteria ta faɗi abubuwa guda 3 wa'inda idan aka ga guda 2 ɗinsu to an tabbatar da cewa akwai polycystic ovary. Abu na farko shine tsatsinkewar al'ada. Mace ta ga period ɗinta wannan watan yayi wata 2 wata 3 bai dawo ba, ko kuma ya kamata ta ganshi wannan watan 20 sai ya ɗau kwana 5 kwana 10 delay shiru bata ga period ɗinta ba. Abu na biyu, a ga alamun abubuwa inda ga maza aka san su amma ga su ana gani a mace, ya haɗa da gemu, murya ta zama babba yadda aka san muryar maza, ko kuma gashi a kirji ko kuma a wasu a wani part of jiki da aka san cewa maza ne kadai suke fitar da gashi a wannan gurin. Sai kuma abu na 3, ultrasound. Idan aka yi ultrasound za a ga cyst din nan fa a ga zaune a jikin ovary. To idan aka ga wa'annan guda 3 ko kuma guda 2 a cikin su, to an tabbatar da cewa mace tana fama da polycystic ovary. Ba wai duka mata masu polycystic ovary bane za su samu matsalar al'ada. Wata fa al'adar ta lafiya lau amma tana fama da polycystic ovary. Abubuwan da na faɗa guda 3 ba su kaɗai ne matan da take fama da polycystic ovary za ta iya gani ba fa. A'a, mai fama da polycystic ovary za ta dinga fama da kuraje a fuska, wato pimples da muka fi sani, ko kuma acne. Ta yi ta treating duk abin da ake shafawa ta shafa amma ya ƙi ya tafi. Ko kuma tana fama da ƙiban ne yana daga cikin matsalolin shi na mafi yawa. Sai kaga ƙiba fa mace tana ta fama da ƙiba, an yi anyan da za a yi ƙiban nan ya sauka amma ƙiban ya ƙi sauka. Yana daga cikin matsalolin polycystic ovary. Babban matsala ita ce kuma macen da take fama da polycystic ovary za ta sha wahala wurin ɗaukar ciki, saboda period ɗin nan is not regular. Ba a ovulating, ba a fitar kwai baya fita daga ovary ya je ya nemi sperm. So mace za ta yi ta fama tana ganin yau ne gobe ne jibi ne amma an rasa gane menene damuwa. To yanzu gashi an tabbatar da cewa kina da polycystic ovary, me ya kamata ki? Na farko dai ya zama likita ya miki diagnosis cewa gashi kina da polycystic ovary. Sai a taimaka miki da magunguna wanda za su taimaka wajen danna wa'annan abubuwan da suka fito miki na maza. Za a taimaka da magunguna wanda za su regulating period ɗinki ya zama yana tafiya yadda ake so. Sannan kuma za ki yi abu na wanda ya fi kowanne muhimmanci shine za ki regulating abin da kike ci zuwa cikin jikinki. Dole mutum ya koma yana cin healthy diet, abubuwan itace, abubuwan ganyayyaki masu amfani da wurin gina jiki. Sannan dole mutum ya dinga motsa jiki sosai, wato yin exercise. Duk abubuwan na irin su salt pepper, irin su air freshness, irin su goruna wanda ba a gama bincike a kansu ba, duk ya kamata a ce mun kiyaye amfani da su. Menene matsalolin polycystic ovary? Kamar yadda na faɗa, idan ba a yi treating ɗin shi yadda ya kamata ba, zai iya jawo hawan jini, zai iya jawo ciwon siga, ciwon zuciya, kai har ma endometrial cancer. Shi yasa yana da matukar muhimmanci idan kika ji cewa kina fama da kowanne daga cikin wa'annan, ki kunzuma ki ɗunguma ki ɗauki kanki ki kai kanki gurin likita domin a duba ki a gane abin da ya kamata da ke. Ina fatar kanmu ya waye akan menene polycystic ovary, kuma za mu iya idan muka ji wasu alamun mu gane menene yake damun mu domin mu je mu ga likita, wanda shine gaba ɗaya point ɗin wannan faɗakarwar da muke yi ta mutane su gane, su tashi su gane jikinsu, su san menene damuwoyin da suke damun su na yau da kullum. Sunana Dr. ZH Nasiha a cikin shirin Your Health for You with You. Mu haɗu a mako na gaba.